Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shahararriyar wannan mai sai da maganin nan mutum sai ya Sadiya Haruna, Allah ya asali wani babban malami wanda ya mata magana da ba kowa ya mata ba. Amma kafin nan masoya muna bukata danna mana subscribe sannan a danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora su, don shi ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka saki. Kuma sannan Allah ya haɗa ta da wani babban mawaki wanda ake kira da Mr. Auta, ya mata wani zafin martani. Ba ne bala'i ne. Kana ganin yarinya wai mai suna Sadiya Haruna an kamo ta yan hizba sun kamo ta da suna sun yi tayi badala, tayi iskanci, tana da office a ina ne, tana da ini har anan Kano tana da office. Iya abin da take yadawa shine tana sai da zakarin roba. Tana sai da zakarin roba. Duk budurwar da take so ta lalata kanta ta je za ta siyar mata. Tana tashi ta nuna hips ɗinta, tana iskanci, tana murguɗe-murguɗe. Ta bu shekara nawa tana yi, sai rana ɗaya Allah ya ba hizba sa'a kanta suka kamo ta akan batsalar ta ta yawa. Sai aka samu wasu daga wallahi ba san raina ba zan tankawa karya, sai dai akan kara hakkin Allah ni ba na sanya. Mawaka malamai na amfanin tunaninku, ana keta hakkin Allah duk kun kulla bakin ku. Dama ai na fada sako na ba sai shugaba ba, mutum ya banza suna nan to ba zan huta ba. Sadiya Haruna yana tausayawa karshen ki tuba tun yanzu ki koma layin matan kirki. Haba sai ka ce wacce tai karatun yan tumaki, wannan dakikantan da kike yi shi me ribar ki? Kullun kina amsa sunan mutunci wai sai yadda, amma da biyunki sai ka ce haihuwar kan gada. Shin wai dan Allah ba kya jin kunyar iyayenki? Ayyana ya san wata kace ke to yaya gobanki? Zaki aure ki haifa so kike siyo gadanki, me zaki ce wa Allah kan tarbiyar iyalinki? Ko da yake ba laifinki bane na malamai ne, daddaki kan hukuma masu boye laifin wani. Kuma yan social media duk da laifukan mu masu tura sakon kwarai san ba ma gaban ku. Hakan kawai YouTube suna biyan ka naira 50 ka yada barna tsohuwar da ta shekara 60. Dan Allah dan annabi mu daina bude sakonta, in ta aiko mu share ya niyyar ta ya koma kanta. Wannan so mun tabu ne, sauran tanki ka duk mujira ne. Sakon ku yana nan zuwa. ku buraci samun lahira man, wala ta'thu fil ardi mufsidin, kada ku dinga yada barna a ban kasa. Ku duba yanzu irin barnar da take yaduwa a cikin al'umma. Ita kanta barna tana tasiri wajen rushewa al'umma da lalacewarta. Ba ma wani abu da ya kai ta tasiri in ka dauki shirka din. Misali yanzu ka duba yanda TikTok wani tsari ne na banza na yahudanci na iskanci da ya damu mutane. TikTok matar aure sai ta fito tsarara ta tura wa duniya. TikTok ayan mintuna sai ya game duniya, kowa ya ga tsiraicinta, kowa ya ga sunarta, ba mayafi ba hijabi. A wani lokaci ma su yi baza, a wani lokaci su yi birufin, a wani lokaci ya'yan Hausawa masu magana da Hausa su dinga sumbatar juna da sunan lesbianism, duk a wannan TikTok din. TikTok masifa ne, bala'i ne. Kana ganin yarinya wai mai suna On the bed is DJ Salty. DJ Salty on the bed. Mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya yau.